Park Farm and Agrobet shahararren gurin da ya shahara wajen samar da gangare 'yan tsakin tsallake tsaunin tsumburewa. Wani abin ban sha'awa sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma, ga gangariyar abincin kajin da abincin kifi launuka daban-daban masu sa su lafiya da kuzari. Sai gare ku masu sarar 'yan tsaki ko kuma irin 'ya'yan kifaye, dama ta same ku, maza ku garzaya Park Farm and Agrobet domin sun kware a bangaren magunguna da allurorin kajin har ma da na kifayen. Ga masu buƙatar manya-manyan kaji masu tarin nama don yin shagalin bukukuwa ko walima, mun tanadar muku manya-manyan kaji cikin sassauƙan farashi. Ga masu sha'awar yin kiwon, muna da ƙwararru masu ba da shawarwari akan abin da ya shafi kiwo. Park Farm and Agrobet na nan a unguwar Sheka, sabuwar Abuja, kusa da filin board, ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654. Tuna da suna Park Farm and Agrobet. Amsa: abin da yake sa kaji su kasa yin nauyi, su ƙi yin nauyi da girma abu ne da dama, amma ga kaɗan daga cikin abin zan yi bayani a kansu. Abu na farko dai, ya kasance mai kiwon kaji ya samu abinci mai kyau mai gina jiki, ya kasance kuma ya samu abincin da ya kamata wurin amfani da shi, wanda zai ƙara masa lafiya da inganci da gina jiki. Abu na biyu, ya kasance mai kiwon kaza ya zuba kaza da ba zai iya cin ba har sai ta kai shi ga ya riƙa wa kaza mis, ko kuma ya riƙa bata abinci mara inganci, ko kuma ya nemo mata dusa irin ta kokurar wacce muke kira ciki mash ya riƙa bata, ko kuma ya nemo dusa alkama ko kuma dusar masara ya riƙa cakuɗa masa a cikin abinci iya musu mis, saboda ya kasa ɗaukar nauyin sai musu abincin su na broiler mai kyau. To duk lokacin da ka samu wannan damar da za ka riƙa wannan zubawa kaji abinci, to zai zamanto kajin naka ba za su yi nauyi ba, za su zamanto suna yin gashi, sai dai ga sun yi gashi fulu amma babu nauyi. Duk inda ka ɗaga kaza za ka ji ba wani nauyi a jikinta, domin yawan jarinka da ka zuba akan kiwo to yawan ribarka, kuma haka yawan jarinka yawan asararka. In ka zuba kaza da yawa ta inganta, to za ka samu riba ninkin ba ninkin mai yawa. In ka zuba kaza kai mata maleji, ka bata abinci wanda bai kamata, ko kuma ka yi mata mis da dusar masara ko dusar alkama, to haka kuma za ka samu faduwa. Kuma sannan in za ka fitar da kaza a nan a sati 4 ko sati 5, to rashin wannan abincin da ta samu wadata sai ta kai ka sati 8, sati 10, da wata ma har ta tafi wata 2 tana nan bata girma ba kuma bata yi nauyi ba, balantana ka sayar. Don haka ya zama dole ka kula da dukiyarka, don yadda za ka juya abu ya zama ka samu riba, ba ka juya abu ya zama to faduwa ake samu. Aha jama'a, ina mu abota kiwon kaji, shahararren kamfanin nan mai suna Park Farm and Agrobet sun tanadar muku da tsaftatattun 'yan tsaki masu ƙoshin lafiya. Park Farm kamfani ne wanda ya shahara wajen bada ingantattun magungunan su da kuma abincin su. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma. Bugu da ƙari, suna da jajirtattun ma'aikata masu bada shawarwari akan kiwon kaji da na kifaye. Sannan akwai sa amarya murmushi, uwar gida kuwa babu yaji, wato dankwalan kaji masu nama. Ina masu shagulgulan biki da walima ko kuma gagarumin taro na kecere ni, yau ga dama ta samu. Park Farm and Agrobet suna da ire-iren irin 'yan tsaki na kowane kamfani daban-daban. Ƙarin bayani, muna nan akan titin Sheka, sabuwar Abuja, kusa da filin ball, ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin wato Nura Isiyaku ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654 da kuma 08027876473.